Welcome, O Ramadan. You are honored, O month of the Quran. It is Ramadan. To sanda muka fadi muku nan manya-manyan mu suna shigowa one after the other. Muna da babban sarkin mu nan ga shi da Hajiya. Muna so shi kuma mu tambaye shi some of his expectations for today. Assalamu alaikum. Gaskiya ne yau ina da high expectation kan program ga za a yi domin na san ana yi ana taimaka cikin kudin zakka da abubuwa. Ina da hope yau wanda ya zo duka in sarki ne ko wane ne ya yi kokari cikin zakkan shi ya cire ya ba kungiyar da suka yi wanga tanadi. Okay, Alhaji, ya hankuri muna so ka bamu piece of advice to the youth. Ke bambaraje ta bamu na advice. Aje muna so ki ba youth mu advice concerning relationship Islam da ya sunan shiga har na saboda in terms of peace dai mun san Ghana dai akwai peace amma muna so advice da ki kuma kike da shi da daki ba youth mu so that wannan peace ne ya continue from now till forever. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mini batun peace dai to mun gode ma Allah don Ghana dai sofa bamu da wani mushkila bamu da wani abu amma muna rokan matasan mu su yi hankuri su stay away su yi nisa da abin da zai kawo tashin hankali ko da wani gadama a cire wuka a yi wanga su yi hankuri amma ni magana nan sosai na zuwa ga iyaye domin ni mamobi na tashi isa in ka wuce shi ka ganka mun ga wani yara da dare by this time ga ba su kwana suna yawo gare wa yanzu mu wanda za su tayi school suke kwana ka gan yaro kankani 13-12 years yana ride motorbike yana rika da mobile phone mai sada ya ignore school don Allah iyaye ni kuka na kenan mu tambaye kan wani 20-15 years to come yau mu mun sufa mun te yanzu su wane ne za su tashi su ci gaba da abin ba school kai min gafara bato computer ga don Allah mu yi hankuri yaran mu na iyaye mu stay away yaran mu protect su bisa kan wannan ni problem na duka kenan. Na ga Hajiya ta yi very emotional kana ganin maganar na damunta da kyau. Isa Alhaji because of time muna so kai kuma ka ba youth na wani advice ka da kuma for the sake of our viewers ka bar su san kai wani ne kuma ni ne sarki Alhaji Muhammad Dabire sarkin bisa Greater Accra. Wato yau America na fito na zo gida na rita na zo gida na doki sarauta abinda na gani kaga yawanci kamar da Hajja take fadiwa iyaye suna neglect yaransu akwai wasu kuma maza kuma sometimes suna reject responsibilities su kaga bai yi ba ina advice mutane mu kowa ya kula da family shi ko me kake ciki ko wani situation ne ka make sure kana duba family ka da kyau. Assalamu alaikum. Alhaji mun gode to mu da Alhaji kuma mu yi magana shi kuma ya ba mu expectation shi ya ba mu advice isa ku keep on ku stay tuned mun continue muna magana da dignitaries da suke shigo wannan su ma su ba mu expectations su da abinda su ma suke da shi da za su ba mu ku keep on kuna like page mu kuna share kuna comment ni ne naku Alhaji Nas.